Shine ke sa komai na kan daidani, na san wata rana za a dama da ni. In yau ina gari ka gobe kofin wani, a sannu sannu wata ran za na zama gwani. Kuma yake yi wata ran ido zai gani, na kune Lamin M Sharif mai san ci gaba. Filin gari ne mai tarin arziki, muna da dattawa ga ilmi da kirki, suna da kyawun horo da kare haƙƙi. Santi na noma kuma ba su nuna raki, mutuncin yaraman yana da kirki. In ka ga shuka ta yi kyau an sanya taki, kwanciyar hankali shine silar cigaba. Sonar katukon halitta ya kama zuciya, mai shiga rukun amana ta jiki adana. Sonar katukon halitta ya kama zuciya, mai shiga rukun amana ta jiki adana. Komai kike so ni ne sarki ba na canza asalin magana ta da shi ne ba ya wuce cikin muna soyayya tare da ke maka sojan mai kaiya wuce ya zake yin da amo ba za da bari ka shiga sosai ka samu gare ka zama jagora na bani gare suna sa'in yi bare kuma ka ce na bani bane don kai ne da zuciya ta gyare so ya zama mayafi ba zan cire shi ba wasu ranar zancen soyayya shi ne so ba ya san tayayya ko na shiga sautin da na ɗauko niyya daure mai tarbiyya cikin jini na sadan ba wasannin tsoron kuma da haba yana fitar a cikin na uku mai haiba kora ayi ga yake daura ka ne ban canza ba so ya zama kirfanka ba ka ayyana ce masa ne kwanka ka zo mun ce gaba